alma allazi tashrabun, Allah ya ce ku bar labari game da ruwan da kuke sha. Ruwa da kuke sha, Allah ya ce ku bar labari. Ruwan da ake sha, malam inda gwamnati ne take kaiwa har ƙauyuka, wani ƙauyen fada har yanzu ba su fara shan ruwa ba. Aba malam, yanzu don Allah malam ya kamata mutane su yi wasa da Allah, ya kamata su yi wasa da addinin Allah. Allah ya ce a fara'aitumul ma'al ladhi tashrabun, Allah ce ku bani labari ruwan da kuke sha, a antum anzaltumuhu minal muzni, ku ne kuke saukar da shi daga girgije am nahnul munzilun, Allah ce ko mu muke saukarwa. Launa sha'u, Allah ya ce inda mun ga dama ja'alnahu ujajan, sai mu sanya duk ruwan da za a yi mai tsananin zartsi, falaula tashkurun. Allah ce tun da muna saukar muku da mai daɗi, Allah ce me yasa ba da kuma na godiya ba.